Yau ma ina neman taimakonka. Gaskiya yan labai wurin aiki na sun fara gane ni. Ka san hukuncin fa duk wanda aka kama yana ba da sirrin ma'aikatanmu. To wani sirri ne kake bayarwa, Abdul? Kar ka manta fa aikin mai gidana nake yi Adam Zango. Kuma Adam Zango shi yake da shiya mafi karfi a kamfanin Subtitle. Kaga idan ka taimaka ya fito kamar ka taimaki kamfani ne. Kuma duk lokacin da ya fito ni zan gaya mishi irin mahimmancinka da kuma irin gudunmuwar da ka ba, kaga kai ma za ka amfana. Me kake so a yi yan labai? Yawwa. Abdul, wannan lamba ita nake so ka je ka bincika min records ɗinta. Ka bincika su waye da su waye aka yi magana da su ta wannan layin kuma yaushe aka yi magana da su. Abin da nake bukata ke. Yanzu yaushe kake son duka bayanan? Ina son wannan bayanin anjima. In fact, kar ma ya wuce yau. To gaskiya kuma labai mota ta babu mai. Abdul, ina fatan wannan kudi zai cika ma tankin mota. A sosai za su cika min tankin mota ta. Har ma da tankin ciki na. Allah ya ba mu sa'a. Amin. Na kai tafiya. Sai an jima. Sai na ji ka. Na'am Abdul, ina jin ka. Shikenan. Ko da wasa ka ku bari asirin mai tono, don abin da za ku iya yi ku yi a tila ƙasa don asirin mai ruwa. Ko da ina nufin za a asarar rayuka ne, wanda ya kamata a kashe a kashe, wanda bai kamata ba an tsautsaye gifta kansa a kashe shi, don ba zai wayansu 'yan tsiraru su hana da mulki a jihar nan ba. Gaskiya ne, excellency, to ɗaya ne tak matsalar. Wa kenan? Shi ne lauyan Adam Zango, domin ya tsana da bincike a kan shi, har ma yana mishi wasu tambayoyi suka bada bai tsoro. A kashe shi. An gama da excellency. Babu wanda nake zargi. Duk mutanen da suke tare da shi suna mishi biyayya. Sannan kuma suna son shi fiye da yadda suke son kansu. Kenan idan na fahimce ki kamar ranka barka da fitowa. Tun da na zo ban san kana ciki ba. Baka kyauta min ba. Me kawo ka gidana? Na zo gurin hajiya ne, my lord. Na zo mata wayansu 'yan tambayoyi domin na je har can gidan nasu sai mai gadi ya gaya min da ita da ita sun dawo nan da zama. Farsa karfa ka manta kai lauya ne da yake kare wanda ake zargi a gabana a kotuna. Na muƙaddara wani ya ga shiga ka gidan nan. Me kake tunanin zai zarge? A'a, mun zo ne mu tsara yadda za mu tseratar da wanda ake zargi. Ta daga gidana. Kenan ba ni da ikon da zan yi bincike akan wanda nake karewa? Simply because matarsa da 'yarsa suna cikin gidanka? Ai ya kamata in zo musu tambayo ko don ci gaban shari'ata.
zan sa ta koma gidanta yau, sai ka same ta a gidanta kai mata tambayoyi. Now go out. Shikenan. Hajiya ki hakuri sai kin dawo gida. Thank you. Umma, ki daina kuka kin ji. Maryam, wai me ya faru ne? Kuka ya ki ci ya ki cinyewa? Ina bakon naki? Ni na kore shi za ta ke kuka. Ka kore shi? Akan me? Me ya maka malam? Saboda duk mutumin da ya gan shi ya shigo gidan nan, za a fara zargin ba zan yi adalci a wannan shari'a ba. Shi yasa na kore shi. Haba malam, kai da kake yin komai naka dan Allah, ina ruwanka da maganar mutane? Aisha kenan. Ai ko mutum abin tsoro ne. Domin mutane su suke bata duniyar nan. Duk wani mutum da kika gan shi Allah ya halicce shi, ana halitta shi ne a musulmi salihi. Me ke faruwa? Mutane su suke gurbata zukatanmu. Saboda haka mutum abin tsoro ne, kin ji na ga miki. Maryam! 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 Ka gani? Shikenan. Kana so ka rusa gidanka. Gashi jikakka da yakka sun fara gudunka. Maryam! Maryam! Kamar ina so ki saurari da kyau. Ina fasara da dukkanin irin halin da ke ciki. Baka san halin da nake ciki ba, Abba. Kai haƙuri. Ina ta ƙoƙarin danna zuciyata don kar wata rana na yi wani abin da zai bata maka rai. Kar ka samu wata hujja daga gare ni da za ka riƙa ka ce na fi son mijina a kanka. Me yasa baka so lauya ya yi aikinsa? Na roƙe ka kai wa Adam sassauci, kaki. Duk wata hanya da zan bi don in sama mishi sassauci toshewa kake yi. Maryam, ba ni da wani sassaucin da zan yi wani mahaluki a duniyar nan baya ga sassauci. Abba mijina bai aikata wannan kisan kan ba. Ya kamata ka gane. Maryam, tsawa kike min? Tun da na haife ki baki taba daga murya ki sama da tawa ba sai yau. Maryam, tun da aka haife ki a kullum burina shine in faranta miki daga ki har zuri'arki. Maryam, me yasa kika biyo ni? Me yasa kika biyo ni har ɗaki bayan na gudu na baki a falo? Don gudun kada ki ƙara ɗaga muryarki akan tawa. Allah ya fushi da ki. Ba na so ne in baka haƙuri. Na san na yi laifin da in ban baka haƙuri ba zan shiga fushin Allah. Ban san da na yi wannan furucin ba. Hakika ina san
ina san da irin tashin hankalin da kike ciki. Ina san da cewa mijinki na son ki. Ina kuma ƙaunar ki. Amma da me kike ɗora laifin a kaina Maryam? Me yasa za ki zarge ni da kan naki in fitar da shi daga ubar da yake ciki? Kin san ba ni da wannan damar don ban isa in yanke hukunci akan abin da ban da iliminsa. Ki sani Maryam, ba zan iya ba da belinsa ba don kawai yana ɗana. Bayan akwai wasu masu laifuffuka irin nasu suna nan a tsaron naki in ba da belinsu. Ya haƙuri. Sake. Tashi ita ne. Allah ya miki. Waye? Inspector Musa! Ni ne Barista Jamilu. Barista Jamilu. Wani sai iska kartan banza suka shigo min gida. Suna neman su halaka ni. Na yi escape. Ban yi escape ba. Ban yi escape ba. Na ta bayan gida na ta katanga wajen jar kasan nan. Don Allah ku taimake ni ku zo yanzu. Ku zo yanzu don Allah. Ba ka nan tare da dan iyayenka. Za ka zo min da wata magana banza, kai ka san halina, ba ni san feluwa akan aikin da na bayar. Allah ya huci zuciyar Khaliji. Ba mu san kofarsa tana da ƙarfi ba sosai. Mun sha wahala wajen buɗe ta. Bayan haka da muka shiga ciki ya gudu, ba mu san yana da wata hanya ta baya ba. Haka muka bi shi waje. Muna cikin gudu mun kusa ci masa. Motan 'yan sanda ta zo ta ɗauke shi. 'Yan sanda? 'Yan sanda. To bari ka ji in gaya maka. Duk inda yake ku je ku samu shi. Ka ji abin da na gaya maka? Je ka. Dakata. Abin da na gaya muku idan ba ku ba ina mai tabbatar muku kuma zan ba da aiki a kanku. Tabka ban waje. Ka daina daga hankalin kafin siyasar nan. Mulki na Allah ne. Idan Allah ya ce kai ne gwamnan garin nan za ka yi. In kuma Allah ya ce ba za ka yi ba za ka yi ba Alhaji. Ba ni son maganar banza. Ba ce mun ana. Ta zai ki mashi ba waje. To ba ke ne. Ya haƙuri Alhaji. Aikin banza aikin gobe. Mun mulki dole sai mun yi a garin nan. Yau kuma Allah ya so ya saka wa mutum. Yau matarka ce sai yarka sai kuma direban da ya kawo su. Ba na so in yi abin da zai taɓa maka aikinka, amma ina so roƙe ka wata alfarma. Ina so ka taimake ni idan babu matsala. A shirye nake na baka duk wani taimako daidai gwargwadon iko na. Ina so in gana da iyalaina saboda a kotu ba na samun dama in yi magana da su. Idan zai yi don Allah ka taimake ni. To Allah ya sa ba su tafi ba, bara na je in duba.
ina so ki cire damuwar da ke cikin zuciyarki. Ki ɗauka cewa nan ba da daɗewa ba zan dawo gida, kuma insha Allah ina nan zan fito. Ki ɗauka cewa wannan kaddara ce Allah ya ɗora min, kuma jarabawa. Dole sai mun yi haƙuri za mu iya cin nasara. Kullum za ka dawo, za ka dawo. Yau kusan wata kenan kana prison ɗin nan a kulle. Irin wannan wurin bai dace da kai ba. Wannan wajen mutane ne marasa gaskiya, marasa imani da kuma azzalumai. Kin yi kuskure idan kika faɗi haka. Saboda a ƙasashen da suka riƙe gaskiya da riƙon amana da adalci, nan ne kurkuku ya zama gidan azzalumai. Amma a wannan ƙasar tamu, gida ne na kowa da kowa. Mai laifi zai iya shiga, mara laifi ma zai iya shiga. Kawai da ina so ki ɗauki wannan abin a matsayin tsanin da zai iya kai mu ga gaci. Shine tsanin da za mu taka mu kai ga nasara. Dan Allah bai taɓa baiwa mutum abu bai jarabce shi ba. To ki ɗauka cewa wannan jaraba ce daga wajen Ubangiji na. Ki tana da addu'a kuma Allah ya sa in haye. Allah ya dawo da kai lafiya. Abba za ka zo mu tafi gida? Zan zo. Ki wurin mahaifiyarki, ki jira na gida, zan zo mu je wajen kakanki ko? Ina jin kai labai. Wato tun daga ranar da na shigo cikin gidan nan kake ta min hidima, ka bani makwanci mai kyau, da kanka kake kawo min abinci, baka bari yaran ka su kawo min. Sannan idan na tashi yin wanka a cikin bayan gidan ofis ɗinka nake zuwa na yi. Wannan abubuwan da kake min su ne suka sa na kwaɗaita da jin in san me yasa dalilin da kake yi min haka. Koko kana yi min haka ne don wani dalili? Shine ban sani ba. Da farko dai ina son ka sani duk abin da nake maka ina yi maka ne saboda saninka akan mutum mai yawan taimako da kuma son talakawa. Kana nufin dai ka ce min baka daga cikin waɗanda suke zargi na akan ina kashe mutane kenan? Ko kaɗan ban taɓa ɗaukan wannan abun gaskiya ba, kuma har a zuciyata ban yarda da shi ba. Na hana kowa daga cikin yarana taɓa abincinka, kuma ko bana nan sai an min waya na zo sannan a fito da abincin daga cikin mota. Ina yin haka ne saboda gudun kar a zuba maka wani magani ya raunana ka, saboda duniyan nan ba gaskiya. Kafin fara wannan aikin shekara 7 da suka wuce, ina zaune a ƙauye bana aikin fari bare na baki. Wata rana a masallaci aka kawo takarda aka ce Alhaji Adam Zango yana so ya ɗauki mutane aiki, amma musamman talakawa waɗanda ba su da galihu. Suka yi takardunsu zai ɗauke su aiki a cikin kamfaninsa. A kamfaninka na fara aiki, muka samu abin da muke ce ministra har na tsawon shekara 3. A kamfaninka na tara kuɗin da na samu na sayi wannan aikin da nake kai, kamar yadda neman aikin gwamnati yake a wannan ƙasar. Ina son yin aikin ganduroba tun da daɗewa, domin idan ina cikin aikin zan iya wa fursunoni nasiha ko za su daina mugayen ayyukan da suke yi. Amma a aikin kamfani na fi samun kuɗi. Aikin da nake a nan bai kai kuɗin da nake samu a kamfaninka. Menene sunanka? Sunana Khalid Ibrahim. Hakikanin gaskiya ire-iren ku ƙasar nan take nema, waɗanda suke yin aiki don Allah ba don abin da yake cikin duniya ba, a'a sai don samu lahirarsu. Yallaɓai, komai na duniya mai wucewa ne, kuma kai ka fi sanin cewa mai gaskiya a ƙasar nan shine babban abokin gaban azzaluman wanda suke jin daɗin cin dukiyar jama'a kuma su jefa jama'ar a cikin halaka. Na gode Khalid. Ni kuma na so ka sani cewa ina rike da dukkanin abin da Ubangiji ya dora mu a matsayin kaddara. Kuma kai ma na gode maka da irin wannan kyautata min da kake yi. Na gode.
wato kwamishinan mu ne ya kira ni kuma ya ce in tura ka CID domin za su yi wani bincike a kanka. Bincike? Kwarai. A kaina? Ni da aka je har gidana za a kashe ni? Wannan ma shi ya sanya nake so in sauke ka a hanya kai tafiyarka, amma don Allah ina so kar ka sake wani maluki ya san inda kake. Ya ka tsaya anan? Wato zan sauke ka ne ka tafi, kuma ina so in yi maka bayani game da kwamishinan. Kwamishina? Akwai abin da ya kamata in sani game da shi ne? Wato kwamishinan mu yana hudda da 'yan siyasa kuma suna da dangantaka mai karfi. Wato ina kyautar zaton kamar Alhaji Rufai shi ya tura a kashe ka. Tabbas biri ya yi kama da mutum. Alhaji Rufai wato shi ya tura mutane su zo gidana su hallaka ni. Interesting. Lallai wannan nuna alamar kes ina akwai alamar nasara a cikinsa. Ba komai. Inspector na gode. Zan sauka anan saboda zan tare taxi za ta kai ni inda zan shi. Ko ina iya san inda kake? Karka damu. Ba abin damuwa bane, ni na san inda zan je. Ba za ka gane inda zan je bane. Ni ma baka yarda da ni ba? Ba wai ban yarda da kai bane. Kawai akwai inda nake so in je ne saboda in samu gudanar da abubuwan da ya dace akan kes. To ba matsala. Amma abin da nake so da kai ka tabbatar da cewa babu wanda ya ganka inda kake. Da Allah ka abin nan, da Allah. Yawwa, to madalla. Yawwa. Kana ganin haka zai iya yiwa barista? Kar kai mamaki, babu abin da ba zai iya faruwa ba a rayuwar mu ta duniya a yanzu. Barista Hafizu fa duk a cikin mutane na babu wanda na yarda da shi kamar sa. Ka daina mamaki. Dan adam yakan iya juya a koda wani irin lokaci. Kuma har yanzu fa zargi muke ba mu tabbatar da gaskiyar al'amari ba. Amma da sannu za mu iya ganewa. Ta yiwu akwai wani al'amari boyayye da ba mu san shi ba. Kai haƙuri. Gobe za mu koma kotu zama na uku. Kuma insha Allahu mu ke da nasara. In Allah ya yarda. Haka ne. Kana da wani mai gida bayan Adam Zango? Ba da wani mai gida. Ya kake gani idan wani ya nemi ya yi jayayya da mai gidanka ta fuskar kasuwanci ko kuma ta fuskar siyasa da ya fada a 'yan kwanakin nan? Duk wanda ya ja da mai gidana ta fannin siyasa ko kuma ya takun saƙa da shi, to ni ma ya yi da ni ne. Ina daidai da in kare haƙƙin mai gidana ta kowane hali, ko da zan rasa raina ne. Mecece alakarka da ɗan takarar jam'iyyar GDP ma'ana Alhaji Rufai Galadima? Taɓa alaƙa da shi ba. Magana fa, ina nufin ko ta wani irin fanni. Magana? Kwarai, magana na ce. Ni ba mu taɓa magana da shi ba. Ya mai girma mai shari'a, Hafizu ya yi magana da su wadda suna da ma'amala ta kai tsaye da Alhaji Rufai. Objection, my lord. Ya mai shari'a,
barista yana kokarin ya lallaba ne ya dora laifin kisan nan akan waɗanda bai shafe su ba. Ya kamata kotu ta duba ta san cewa yana kokarin yayi kazafi ne. Muna tattara bayanai ne barista Ruben. Har yanzu barista Jamilu bai ambaci sunan wani mutum guda ya ce shi yake zargi ko kuma shi ya kisan kan nan ba. Sabila ya ga korafi bai karbu ba. Ci gaba barista Jamilu. Hafizu, idan ba za ka damu ba, zan so in san a ranar Juma'an nan da ta wuce misalin karfe 10:30 kana ina. Ina gidana. A kullum da daddare, in dai ba ina gidana ba, to ina gidan mai gida. Waɗannan wurare biyu su kawai nake zuwa. Ba na zuwa ko ina ne. Ranar Juma'a fa 24 ga wannan wata. Na ce maka ina gidana. Na gode ya mai shari'a. Hafizu na gode. Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu da ta bani dama zan gayyaci mai gadin gidan Alhaji, ma'ana Inusa Bala. Kotu na son ganin mai gadin gidan Alhaji, Malam Bala Inusa. Ya mai girma mai shari'a gani. Mai gadi. Na'am. Ka san wannan bawan Allah? Ƙwarai da gaske. A ina ka san shi? Ya zo gidan mu har sau biyu. A ranar Juma'a nan da ta wuce ba, ya zo? Ƙwarai da gaske ya zo misalin karfe 11 sau. Na gode mai gadi, za ka iya koma ka zauna. Na gode. Ya mai girma mai shari'a, gidan da Hafizu ya je gidan ɗaya daga cikin aminan Alhaji Rufa'i ne, sannan Hafizu ya daɗe a cikin gidan kafin ya fito. Ina son kotu ta yi tsokaci ga irin bayanan da Hafizu ya yi a baya kwata-kwata wadda babu gaskiya a cikinsu. Sannan Hafizu yana da alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da Alhaji Rufa'i, wadda shi Alhaji Rufa'i shine abokin takarar Alhaji Zango a fagen siyasa. Sannan Alhaji Rufa'i ya taɓa zuwa gidan Adam Zango wadda yake ce masa, ya zama dole yanzu don ba ku zaɓi biyu, ko dai ku janye ko ku zo ku tafi a ƙarƙashin mulki na ku samu duk abin da kuke so, ko ku yi taurin kai nuna muku ba ku isa ba. Alhaji Rufa'i, ko duniya za ka ɗauka ka saka mana aljihu, wallahi mun fi ƙarfin mabi ka. Ra'ayinmu, ƙa'idojinmu da tunaninmu sun sha bamban da taka. To kuma me za ka gwada mana ma? Wannan bawan Allah mutum ne mai ilimi wanda babu kamarsa a cikin wannan jihar, kuma yana amfani da iliminsa, sannan yana ƙoƙarin kamanta gaskiya da riƙon amana. Wallahi ba za mu taɓa jin tsoron ka ba, tunda kowa a garin na ya riga ya san waye kai. Ka zaɓi taurin kai kenan saurayi? Kwarai kuwa. Ba mu zo ɓata lokaci ba, amma Adam za ka yi kuskuren da zai jawo maka da kasar. Idan aka yi la'akari da alaƙar da ke tsakanin Hafizu da Alhaji Rufa'i, sannan aka yi waiwaye zuwa domin gabatar da shaidunku wanda za su tabbatar da zargi ko kuma kariya ga wanda ake zargi. A sabili da haka za mu daga wannan zama har zuwa nan da 3 ga wata, da a wannan rana za mu yanke hukuncin wannan shari'a. Ina neman beliya mai shari'a.